shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi aya ce daga ayoyin Allah, irinsu a duniya ba su da yawa domin wato shi duk wani abu da ka sani da ɗan adam yake tunƙaho da shi, to in ka gana shehu Ibrahim sai ka ga kai naka ba komai ba ne. Ko za ka yi masa tunƙaho da mutane jama'a kana jin dai a maganar da babban marubucin nan Adam Abdullahi Ilori ya faɗa, yace wannan bawan Allah da ibar duniya ya bar almajiransa aƙalla mutum miliyan 40 tun shekaru da yawa fa, to yau kuma fa nawa za a ce kuma shi shehu radiyallahu anhu wato idan ka ɗauko inda a karatu kake yi to ka iya shiga mukamin da shehu Ibrahim ya shiga a da'awar karatu waye zai iya tsayawa a matsayin da ya tsaya wanda dai ran da ije Azhar an taho da shi za a shiga masallacin Juma'a, ɗan sanda na gaban mota ya juyo ice da shehu Ibrahim, ya sheikh, ce na'am, ice antal imam, yau kai ne limami a Azhar din nan. To mai isa ba za a gaya min tun jiya ba in rubuta hudu ba, aka gaya min yanzu. Kaga jarraba shi suke so su yi, jarraba shi suke yi. Yanzu wa za a ce nan gurin duk wanda ka sani wato dutse ne, maliya ne a cikin ilimi, duk wanda yake masallacin a zo a ce ka hau kan mumbari a gabansu ka yi bayani, ka iya ya ce da su labas, ce ba komai mu shiga. Ta dama shi tun ya ba da bayani, alam tadir annal hashimiyyu mu'ayyidi, alam tadir annal hashimiyyu musa'idi, alam tadir annal hashimiyyu mu'ayyidi, iza abramul hirmana yawman wa nafazu, alam tadir annal hashimiyyu musamiri. Baka san da annabi nake hira ba, baka san manzan Allah shine malamina ba. A lokacin da aka zo da mas'alar ilimi baka san annabi ne malamina ba. Yana cewa muku tabisi mahama ta hayar jihibizu, baka san agunsa nake karɓar karatu ba. Sanda malami ya gigice irasa ina karatu yake, ni sai in tambayi annabi, sai ya gaya min ya ce kaza ne abun, sai ka ga ya fitar da amsa. Yanzu misali zan gaya mana yan uwa, yanzu kana karanta littafinsa Firiyadu Tafsir, wato a nan za ka san shehu Ibrahim ba wasa ba ne. Aka zo fassara wata aya a cikin Ƙur'ani, Ubangiji yana cewa ashabul kafi mutane ba su san adadinsu ba, sai ya ƙuluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa ya ƙuluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajiman bilgai wa ya ƙuluna saba'atun wa saminuhum kalbuhum. Ko? Allah ne faɗa haka. Ke wasu su ce ashabul kafi 3 ne, kare shine na 4. Wasu su ce ashabul kafi 5 ne, kare shine na 6. Wasu su ce ashabul kafi 7 ne, kare shine na 8. Ko? Abdullahi dan Abbas da Ubangiji ya ce ba wanda ya san adadinsu ma ya alamuhum illa qalil,
ba wanda isan adadin ashabul kafi sai yan kaɗan, mutane ne yan kaɗan a duniya suka san adadinsu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ni ina cikin yan kaɗan ɗin, ni na san ko nawa ne. Sai ya ce ashabul kafi 7 ne, ba wani kokwanto a nan, karansu shine na 8. to shi kenan, ba haka aka ban magana ba. Sai ga Shehu Ibrahim ya bayyana. Da Shehu ya zo yana tafsiri sai ce gaskiya ne maganar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka ne, ashabul kafi 7 ne, karansu shine na 8. Amma da sayyidi Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka, da mai ido gara ya faɗa haka. Shehu Ibrahim ya ce malamai duk ba su sani ba, amma yanzu zan gaya wa duniya yadda ake suka zama 7 din. Kaji ilimin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce ashabul kafi 7 ne kwarai, karansu shine na 8. Sai Shehu ya ce to yanzu idan kana duba ya za ka gane 7 ne. Shehu ya ce to jama'a bari in gaya muku inda Allah ya ce guda 7 ne. Sai ya ce akwai wata aya tana nan a cikin surar, ita wannan ayar ita ce ayar da Allah ita shi ashabul kafi daga bacci ya ce su yi hira a junansu. Shehu Ibrahim ya ce in dai ka kalli wannan hirar mutum 7 ne suka yi ta, wallahi mutum 7 ne suka yi ta, ba mutum 9 bane, ba mutum 6 bane, mutum 7 ne. Aka ce da Shehu to tana ina? Yace ga ta nan, Allah yana cewa summa ba'asnahu liyatasaalu bainahu. Allah ce ba sai na tashi ashabul kahfi dan su yi hira a junansu ba, su dinga tambayar junansu. To Shehu ya ce wannan tambayan da suka yi a junansu sun nuna su 7 ne. Sai aka ce to ta yaya? Sai Shehu ce to ga yadda Allah ya ce qala qa'ilun minhum kam labistu. Daya daga cikinsu su 7 nan sai ya ce kam labistu, wai kwaninmu nawa nan? To an dauke ɗaya daga cikin 7, saura nawa? Ba saura 6 ba? Dan da na farko yayi magana ko shine qala qa'ilun minhum, na farko sai yi magana. Da yi magana yace yaushe muka shigo nan? To shikenan Shehu ya ce to kun ga ɗaya yayi magana ko, yanzu muna neman ina sauran 6 suke. To shikenan sai Ubangiji ya ce qalu labisna yawman aw ba'da yau ko. Shehu Ibrahim ya ce to an ka zo tafsiri cewa za ka yi, sai mutum 3 daga cikin 6 can sai suka ce mun zauna ne jiya muka shigo ko kuma wunin mu ɗaya da kwana ɗaya. An da yabi wasu 3 ko, yanzu ba mutum 4 muka ɗiba ba, saura nawa kuma? Ba saura 3 ba? To sai Ubangiji ya ce qalu rabbukum a'lamu bima labistu. Sai 3 na gaba suka ce ai Allah ne kadai san da muka shigo nan gudu. Shehu ya ce ga ƙala guda 1 ga ƙalu guda 2. Shehu ya ce ba ta hanyar da za ka iya cewa can 4 ne suka yi magana nan 2. Idan 2 ne suka yi magana ba za a ce ƙalu ba, ƙala za a ce. An kuma ka ɗauke na can gurin sai kuma can ta koma ƙala, ba za a ce ƙalu ba. Duk sanda aka ce ƙalu mutum 3 ne, ga 3 ga 3 ga 1 can, an haɗa kaga 7 kenan. To da za ka karaɗe littattafai ba za ka ga wannan karatu. Allah ne ba shi.